dan kace la ilaha illa kalmomi biyar ba wanda ya roki Allah da su bai samu ba aka ce in kace la ilaha illa Allah wallahu akbar la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billah kalma biyar biyar duk saboda me jaddada Allah tabaraka wa ta'ala shine almutasarrif fi khalqihi shine yake gudanar da halittarsa shine almudabbir